hakimi mai halin sarakin yanka na zubar jikan ko gidan mutum kaje kafi a alhaji adamu lan giwa kafura ta a alhaji adamu ya mu mai dan magen nan da mana gaji ko bayan komai Allah cike da abin Allah bai bani kai mun sai ba na tsufa ina faɗai haushin tsakanin mu ke da bayan na tsufa ne ai tun da nake ina lailo kwana wasan da ake kira ko da lokacin ne da yanzu ni dai irin wa'annan to ba san kansu ko ke ya mai goyon baya ba san kansu mamman shi ke ba naira kuma na hannun da abin da zan ce ke ta ina da ita an ba ka san na sayan da ne ba ce mamman na gode ce na gode so ne na gode ma ban gode ba ma dondon za ki na habu dan jabra ce ba ma da gulbi ikon Allah waka kai ta ko na sai hula kwano ta kaji mai cin kwanya wata ka tantama tambura na bulkin sambo tabul kabilar da za ki yadda Allah za ki mai wani sakawan wakoki rukun kwana lahira ya ji ka za ki Allah da ba ka sabuwa ba lamba za ki mawaƙin kamo iya ba wai ba inta ba wai ba jiri ba maki sabita ka tsanan marokin kamfanin kamo iya ba wai ba inta ba jiri ba maki ba mamaki za ki yadda Allah za ki wuri ba ka zo ba in ka zo wuri ta ƙare za ki mai wani sakawan wakoki makukun duniya na Abu Dan Ibrahim tudun shata sai makaɗin shata arshin shata sai dan arshin shata roƙon shata sai mai roƙon shata shata kuɗa na mulkin san ba dole mai kama da mutane mai tada ta aikannu za ki mai wani sakawan waƙoƙi dodo wuri ba ka zo ba in ka zo wuri ta ƙare za ki zo abin da ka waƙe Allah ya da shi Allah bai tada alƙawari ne ba alƙawarin Allah ba ya tashi na Abu Dan Ibrahim ba mamaki za ki yadda Allah dogo mai yaren aiki waƙa sai shata za ki mai tsadar makogaro dallalin duniya kanan tarimu tari dallalin duniya kanan safana za ki yadda Allah ba saura ba jirittom sallah ta zo malam ya zo waka ta zo shata ya zo in Allah ya so ya da za ki komi ta waƙe Allah ya da shi ga abin da ya waƙe a duniya shata ya da shi waka sai shata za ki mawaƙin gwamnati za ki mawaƙin kamfanoni za ki mawaƙin kowane jinsi za ki mawaƙin kowane yare kowane irin kala kowane irin launin fata sa alhaji Muhammad shata na iya mashi waka za ki dan da gurbi na mawaka domin su kamar tsarin waka tsohon mawaƙin nan ne baka makara ba za ki mai ganin ba to za ki na ali ba mamaki za ki yarda Allah dan batar uban batar a tadarin mawaka batar sabarin za ki yarda Allah Allah shi kiyaye ka za ki na habu za ki mawaƙin kamfanin kaboriya za ki mawaƙin darma Allahn giwa ka hira ta ya dan Adamu Lamido namiji ko gidan mutum ka je ka yi shi hakimi mai halin salatin yanka dan Adamu Lamido namiji ko gidan mutum ka je ka yi shi ba mamaki za ki yarda Allah darman da a Kano ne in Allah ya so da kaman na darma ba a yin wani darma a duniya gabaki dai an kura malin darma namiji mai jiragen jihar Kano na dan Adamu uban Adamu dan Lamido uban Lamido kai kanka Lamido saboda ka inganta Allah shi kiyaye ka darman jihar Kano dan Adamu Lamido Allah shi kiyaye ka Allah ji kan Alhaji ya gwagwa da gafara Allah sa tana hindauki albarkar ya Rasulullahi in ji ta miki kalmar maroƙin shata